Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Yan uwa masu albarka, fitowar mu ke da wuya na daga ido da sauran yan uwa. Muka ga hadari ya rufe sararin samaniya. To ina kallon hadarin sai na tuno da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara anna Allah yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa yakhruju min khilalihi. Jama'a, a Qur'ani duk lokacin da kaji an ce alam tara, to wata gayyata ce ta musamman ake mazukatan masu karatu da masu sauraro. Ma'ana wani abu ne da kake gani sai ake so ka ƙara mai kallo na musamman, saboda a cikin kallo na musamman akwai karatu, akwai darasi mai zaman kansa. Yawwa, kamar yadda Allah ya ce thumma rji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir. Hadari aya ce daga cikin ayoyin Allah. Hadari wata halitta ce ta Allah da take ƙara ma zukata tsoron Allah. Meye dalilin da ya sa wani bangare zai rufe da duhu, wani bangaren kuma ba haka ba? Wai me aka yi ne har aka samu rufewan sararin samaniya? Waye ya bada izinin? Da ikon waye? Da umarnin waye? Waye kuma yake bashi daman ya baje ko kuma ya haɗe? Sai kaga an samu ruwa, sai kaga tsawa da sauransu, har ruwa ya sauka mutane su amfana. Waɗannan ayoyi ne da